Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Kamar yadda muka muku alkawarin za mu dinga kawo muku wurare daban-daban, to yau ma dai ga nan a hanyar zuwa kasuwar awaki da ke cikin garin Kumo, ƙaramar hukumar Akko da ke jihar Gombe a Najeriya. Da farko dai ku yi following wannan account ɗin, sannan kuma ku yi liking wannan bidiyo, daga bisani kuma ku yi sharing ko da mutum goma ne. Mun gode. Ga nan a cikin kasuwar awaki da ke cikin garin Kumo. Kun ga yadda kasuwar awaki take tafiya? Alhamdulillahi komi na tafiya daidai, sai godiya ga Ubangiji. Ga da yadda kasuwan take tafiya. Kun gani kowa yana harkan da ke gabansa, ana kasuwanci babu wani hayaniya, sai godiya. Alhamdulillahi. To nan dai kun ga yadda kasuwar awaki take a cikin garin Kumo kenan. Masha Allahu. Ku ci gaba da kallon wannan bidiyo zuwa ƙarshe, za ku ga yadda dukka kasuwar awakin take gudana. Babu wani matsala ko kuma wani abu da ya fuskanci makamantansu. To kun gani nan muna ɗan kewaya ne, kun ga inda masu nono suke. Ana ɗan kewaya ne ta ɗan cikin tiken, kasancewar ba a shiga tsakiyan cikin dabbobin ba, ta gefe-gefe muke bi. To kun ga da yadda kasuwan take gudana. Wannan kasuwa